Tijjani Abdullahi na ji waɗansu mutane wai za su ma asiri. Don koya yi ma abin zai yi. To amma me yasa suke ƙoƙarin su ɓata ka a gari? In ka gyara sai a yi maka ɓatanci. To me za ka ce akan irin mutanen da suke da irin wannan mummunan halin? Ka gyara da rayuwa ta yi inganci. To ai kanku ake ji ni ba abin da ya shafe ma. Tusa dai ba mu ga ta kura wuta ba. To ni ne kaka zage ni idan ya hura me za ka yi? A ci bakin ka. Dan ka bari muka haɗu dukan tsaron ma. To da Allah ka yafe ni. Matsoraci. Na fasa ma ni kare da ka yafe ni. Ok, haka ce shi kenan. To me yasa ka gudu? Ai da ka tsaya mun da ku.